Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwar fitacce jaruma Fadila Muhammad a daren jiya ta girgiza masana'antar fina-finai ta Kano da matukar gaske. Mujallar fim ta gano cewa ta rasu ne a jiya Juma'a 28 ga watan Agusta 2020 da misalin karfe 11 dare a cikin motar mahaifinta a lokacin da ya ɗauke ta za a kai ta asibiti. Dama dai jarumar Fadila tana fama da ciwon zuciya da jama'a. Tun a shekaran jiya Alhamis ciwon ya tashi aka kai ta asibiti ta dan samu sauki aka dawo da ita gida a ranar. A daren jiya kuma ciwon ya yi dawowar ƙarshe. Fadila ta rasu tana da shekara 27 a duniya. An yi mata sallah da misalin karfe 8:30 na safiyar yau a nan gidan iyayenta da ke Fage Close, unguwar Dosa, Kaduna. Daga nan aka kai ta makwancinta. Marigayiyar ta kai kimanin shekara 8 a Kannywood, inda ta yi fina-finai da dama. An fi sanin fitaccen fim ɗin Hobby na kamfanin Adam Ezango, kuma ta fito fim ɗinsa mai suna Basaja. Wannan mutuwa ta girgiza 'yan fim matuƙa. Kowa na ta yi wa Ummi addu'a, musamman a social media, inda da yawa suka rika saka hotunanta da kuma guntayen bidiyo daga waƙoƙinta har fina-finai. Wakilin mujallar fim wanda ya halarci jana'izar Ummi ya zanta da mahaifin marigayiyar bayan an dawo daga makabarta game da wannan babban rashin. Mallam Muhammad ya ce, "Wannan rashi da muka yi babu abin da za mu ci sai dai Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa aljanna firdausi ta zama makoma a gare ta." Yana faɗin hakan sai ya fara kuka. Ya ci gaba da cewa, "Wannan yarinya babu abin da zan ce mata sai Allah ya saka mata da alheri. Allah ya mata sakayya da gidan aljanna. Yadda wannan yarinya ke min biyayya, Allah na gode maka da ka amshi ranta a hannuna." Ya shiga ba da faɗa wakilin mu cewa, "Kai dai ga nawa ne, tun daga gida zuwa gidanta na gaskiya, kaga irin ɗan adam da suka halarci jana'izarta. Kuma rasuwar yarinyar nan inda Allah ya kaddarta sanadiyar wani abu ne na bacin rai, kaga mutum ba zai damu ba. Zaka ga ka haifi yaro in ya mutu baka damu ba, ko kuma ka ce gara a kashe shi ma. Amma kaga 'yan uwa da abokan arziki da iyaye kowa na zub da hawaye. Na san dai wannan yarinya alhamdulillah, kuma kullum addu'arta Allah ya karbi rayuwata kafin nawa, don ba ta son in rasu in barta. Abin da zan rika tunawa game da ita a kullum, burinta me za ta yi min da zai samu sauƙi a rayuwa." A game da maganar su ta ƙarshe da Fadila, Malam Muhammad ya ce, "Je na ɗauke ta zan kai ta asibiti. Ta ce min, baba ka yi haƙuri, na ga kana ta wahala da ni." Sai na ce mata, "Ai ba siya kika yi a kasuwa ba. Fata na dai Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau daga ni har ke." Wannan abu ba zan taɓa mantawa da shi ba. A nan ma sai shauƙi ya fisge shi ya shige kuka. Daga baya sai dattijin ya iske wakilin mujallar fim a inda yake tsaye, ya ba shi saƙo zuwa ga 'yan fim duka. Ya ce, "Ku ke hulɗa da 'yan fim ɗin nan da sauran jama'a, don Allah ku taimake ni ku faɗa wa mutane inda wanda ke da wani alƙawali na bashi tsakanin shi da Ummi, don Allah kar ya ƙasa a gwiwa, ya zo har gida ya sanar da ni." Daga nan dai muna roƙon Allah ya ji kanta da rahama, ya gafarta mata, ya yafi mata kurakuranta. Kar ku manta ku danna mana subscribes domin samun labarai da sauran hajojinmu nan gaba.